Kamar dai da kuka sani har kullum ni ne Sharif Umar Mahadi. Tambayoyi guda uku da na same su akan abin da ya shafi aiki na sauka da dukiya, aikin tasrifi kenan. Kana buƙatan kuɗi, kana buƙatan ka samu dukiya, kana buƙatan ka samu kuɗi masu yawan gaske, amma sai dai kash ba za ka iya cire kuɗi kai wa wannan aiki naka hidima ba. Hidima kamar misali siyan turare domin gabatar da aiki, ko ka yi da kanka ko kuma ka ba da a yi maka, duka ɗaya ne mu a wajenmu. Abin da kawai muke so shine gaskiya, yarda, riƙon amana, wanda a halin yanzu matakin da ake ciki da yawa mutane suna yin amfani da hakan ne domin cimma wani manufa tasu ba tare da kuma sun taimaka wa mutane ba. Wannan abu shine yake ƙara kawar da zukatan mutane da kuma abin da suke so akan abin da ya shafi tasrifi. Tasrifi gaskiya ne, sannan dukkanin wanda ya yi imani da Allah kan cewa yana buƙatar aikinmu, mutum ya ɗauki lambar mu ya mana magana a WhatsApp. Kai magana a ɗaya, kai magana a namba ta biyu, duka kai magana a lambobi. Ta yiwu wannan ana cikin hidima, wannan kuma za a iya amsa maka buƙatarka, amma duka lambobin in dai har ba ka ji muryata ba ce ba, to kada ka sake da mutum ko kuma ka yi magana da shi har ma ka tura masa da kuɗi. Ka saurari muryata a yayin da nake magana da kai a yanzu, sannan in so samu ne ma ka kira ni a waya na ɗaga kuma ka ji muryata ce. Kai min magana a WhatsApp mu yi voice da kai, ka ji hallau dai muryata ce. Ina muku fatan alkhairi daga naku Sharif Umar Mahadi. Tasrifi gaskiya ne, tasrifi gaskiya ne. Ga duk kuma masu buƙata in sha Allah mutum zai iya tuntuɓa ta ya yi min magana in sha Allahu. Sannan abubuwa guda uku da na yi magana a kansu na ce waɗanda ake tambayata a kai shine: abu na farko, shin malam za ka iya zuwa har inda muke kai mana aiki? To wannan tambayar amsa ita ce, misali makaranta da kake zuwa, shin makarantar ce ke zuwa ta same ka har gida ko kuma kai ne kake zuwa makarantar domin zuwa ɗaukar darasi? Ka ga kenan ilimi ba a zuwa gida a ba da shi, sai dai ka fita ka nema. Tambaya ta biyu, malam shin idan aka gabatar mana da aiki, ta yaya ne za mu iya samun namu? Ta yaya ne za mu iya samun dukiyar mu bayan ka kammala aiki? To kana da zaɓi ɗaya daga cikin guda uku. Na farko, imma mu aika maka da shi ta hanyar rafane zuwa ɗakin baccinka. Na biyu, imma kuma mu aika maka da shi ta hanyar akawun lamban ka, za ka iya tura mana mu tura maka. Abu na uku, za mu iya ɗorawa a kan abin hawa, mota, mu yi mobil ɗinsa zuwa har jihar da kake, har garin da kake. So samu ma muna iya aika maka har zuwa ƙofar gida domin ka karɓi saƙonka. Sannan tambaya ta uku ita ce, malam bayan kuɗin da za a sai turare, shin da akwai wani abu da ake nema bayan wannan? A'a, babu. Abin da kawai ake buƙata shine ka sai turare. Bayan ka sai turare, ta yiwu ba za a iya cirewa a ciki domin a tura maka ba, sai ka tura da kuɗin da za a ba mai turawa ko kuma ka zo da kanka ka karɓa. Duka wannan ana da wannan abun nan ɗin in sha Allahu. Ya dai danganta da yanayin yadda aikin ya kasance, imma mai yawa ne ko kaɗan. Sannan kuma ya danganta da yanayin adadin mutum da yake buƙata in sha Allahu, domin buƙata ta yau da kullum akan kuɗaɗe. Ina muku fatan alkhairi daga naku Sharif Umar Mahadi in sha Allahu.